to kaji kai makararre ne ko kuma in ce ke kasashe ban zo duniya dan na cin shanai aure ni hayayyafa kawai ba Justin Bieber fitaccen mawakin turanci ne yayi fice a duniyar waƙoƙi tun yana da shekara 15 a duniya amma ki sani mafarki na sai ya zama gaskiya sai dai ina hango miki faduwa akan wannan burin naki mutukar baki ne mu taimako na ba